Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare barka da yau. Hukumar kula da kafofin watsa labarai wato NBC ta haramta sauraron waƙar War da kuma Cas na Ado Gwanja wa'inda ya fitar a kwanan nan. Yanzu haka maganar da ake ciki kenan, wannan hukumar ta haramta sauraron wayannan waƙoƙi a hanyoyinsu na sada zumunci. Sakamakon duba da cewa akwai kalmomi na batsa da kuma zagi karara a cikin wayannan waƙoƙi. Wannan hukumar ta waro wasu kalamai daga cikin waƙoƙin da take nuna cewa zagi ne karara da kuma magana ta ɓatanci. Bari mu kawo muku jerin wayannan kalmomi domin ku jiya ku tabbatar. A cikin waƙar Ado Gwanja akwai inda yake cewa zaki zo ko ba zaki zo ba, zani zo sai na shafa hoda, ko kin shafa hoda da ke da hodar ki uban ki zance. Wannan ya tabbatar da cewa zagi ne karara a cikin wannan waƙar. Sannan akwai inda yake cewa kafin a san mu ci gumin ubanmu da sauransu. Wanda ya saurari wannan waƙar ya san yadda abun yake. Sai waƙar Asusa kuma ita ma kun san cewa ba a barta a baya ba wajen tasiri da kuma gantala mutane 'yan TikTok maza da mata, wadda ita ake yayi a yanzu. Kowa ka gani yana yayin wannan waƙar, ana sawa ana rawar da bata dace ba da kalaman da basu dace ba a shafin duka a wajen gefen mu na sadar da zumunta. Mai saurare ba tare ɓata lokaci ba, muna sanar da ku cewa hukumar nan ta NBC ta haramta sauraron waɗannan waƙoƙi a kafafen watsa labarai yanzu. Da na subscribing da alamar ƙararrawa domin sake kasancewa da mu a shiri na gaba. Mun gode.